ina son ka ne, annabi ni mai ƙaunar ka ne, na bada rai na bansar ka ne, ga masoya duk naka ne, lahira taron naka ne, aljanu su ma naka ne, mala'iku su ma naka ne, barhama shi masoyinka ne, sisa ka gama naka ne, mama fatiha ta so ka ne, umma hani a kira mu ne, annabi ne masoyinka ne. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatun. So alhamdulillahi, kaman yanda muka saba kawo muku bakonni kala-kala, so yau ma mun samu bakoncin wani babban haziƙin mawaƙi wanda haifaffen nan garin Funtuwa ne, wanda ya daɗe yana waƙoƙi kala daban-daban. So alhamdulillahi yau mun samu bakoncin shi. To kafin mu ci gaba da tattauna wannan, za mu so mu ji ainihin sunanka da tarihinka da kuma ya aka yi mashin ka ma fara waka. Amma dai yanzu muna so ka fara ba mu tarihinka domin jama'a su saurara su gani, insha Allah. Ta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu maqadal muqarrabi inda yawmil qiyamah, Allahumma salli ala Muhammad wa anzilhu maqadal muqarrabi inda yawmil qiyamah, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da warhaka. Da fara dai ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo ni wannan matsayi, da ya kuma ya kawo ni wannan rana. Ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko dai ni sunana Abubakar Shehu Usman, wanda a yanzu mutane suka fi sani na da mai sinadari. Kaɗan daga cikin dai tarihi na wanda zan baku dai, ni ɗan jihar Katsina ne, haifaffen Funtuwa local government, a ƙaramar Funtuwa local government. Ina zaune a Abuja a yanzu, amma inda aka haife ni a Funtuwa ne. Kuma da farko dai na yi firamare a nan Karofi Primary School a nan Funtuwa, sannan na yi secondary school a nan Government Junior Secondary School New Day a nan hanyar unguwar Dahiru. A nan na yi secondary na, a nan na yi senior na junior, insha Allah. To Allah da ikonsa dai daga nan ban ƙara ba. Kuma ina zaune da iyayena da 'yan uwana da ƙannena da abokaina lafiya bakin gwargwado, insha Allah. Wanda a yanzu ina zaune a garin Abuja, iyayena na kuma Funtuwa. To alhamdulillahi, so za mu so masu kallo su ji shin takamaimai ya aka yi katsinci kanka a harkokin sana'o'in waka. Ito da farko dai zan ce ita dai waka baiwa ce. Yawa, kuma ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani wannan baiwa, kuma Allah ya sa ta amfani ni da dukkan waɗanda suke yin waƙar. Allah ya sa ta amfane su, Allah ya sa kuma shine mafi alkhairin su, in ba alkhairi bane daga ni har su, Allah ya canza mana mafi alkhairi. Yadda aka yi na fara waƙa shine tun ina junior secondary school. Ina karatuna, ina ga junior din ina SS3 ne, to anan ne na dan fara rubuta waka, amma fa ba koya min akai ba kuma wani nake zaune da shi bane ba, kawai dai lokaci guda kawai naji ina dan sha'awar rubuta waka, ba wai sha'awar yin waka ba, ina sha'awar rubuta. Masha Allah. To daga nan sai na fara dan rubutu a hankali da duk da dai ina rubuta ba daɗi, ina ji da nayi sai in ce kai wannan to ai to ko karan gidanmu ma wallahi wannan ba zai ma tsaya ya saurare ta ba.
idan ina yi dai ni kaɗai dai na yi in ɓata kayana kuma in yabi kayana, saboda dai abubuwa yadda suke da in na rubuta inda na je min daɗi sai in kama maimaita shi a hankali ina rubutawa to har in na rubuta a hankali kai sai da ta kai matakin da har na zo SS ina rubuta tun daga dai JS3 har zuwa SS1 SS2 SS3 ina rubuta waka. Naka rubuta waka kusan a sati na cika littafi ɗaya na kuma ɗauko wani na cika. Waka kuma da nake rubuta ina rubuta yawanci gaskiya wanda ya fi ƙarfi waƙar soyayya ne. Na rubuta ban taɓa dai zuwa na bugo ba, sai dai na rubuta na aje radda na ji taimun daɗi in ɗauko in karanta wadda taimun daɗi na aje. To kuma a hankali dai cikin ikon Allah to sai kuma nema ya kai mu zuwa ga can Abuja na biya yana wanda a yanzu tasirar shi ne na zama abin da na zama kawo yanzu shine Nuruddin Alacimi Nuruddin, wanda yayana ne kuma ina ɗaukar sa a matsayin kamar uba a yanzu a matakin da ake, saboda gaskiya da abin da na samu kuma da abin da na zama gaskiya shine sila, ba da haka ba zan taɓa mantawa da shi ba. To zuwa yanzu ka rubuta waƙoƙi kaman kimanin guda nawa? Na rubuta wa'inda ka rera da kanka. Gaskiya na rubuta waka gaskiya ba zan iya cewa ga adadin su ba tsakani ga Allah, saboda sila da yawa, wasu ma gaskiya sila da yawa. To wa'inda ka rera da kanka kuma? Wanda na rera na tabbatar da dai na je studio na buga su akalla waƙoƙin nan za su kai ina ga kamar 50 haka. Guda 50 ko? Guda 50. Yanzu dai ka riƙe wasu a kanka? Saboda zan iya cewa ka ɗan fara rera mana ko guda biyu ne. ɗan jarida ya za a yi mawaƙi kuma ya kasa riga waƙoƙin da yake yi. To akwai wanda gaskiya an rage sosai, akwai wanda za a iya kawowa dai haka dai yan baituttuka dai zuwa 4 zuwa 5 dai haka dai kafiya. Ka samu cikin wadda ka fa ƙauna ka so ka ɗan rera mana maji. Waƙar da na fi so kuma na fi ƙauna ita ce magana ake ta ƙamshi arzikin gado matashi sayin na masa ƙamshi na fagana mai gidana ne garkuwa ta na shi fa sarki ne tunda ka kasance fa babana mu kira ka sayin na ogana masu arziki da ikon Allah maganar ka babu ƙila waƙala. Magana ake ta ƙamshi arzikin gado matashi sayin na masu ƙamshi bakarati yana ta tashi ashe zamzam yana ta tashi ashe lazzaf yana ta tashi ashe. Wannan ita kaɗai ce daga cikin waƙar da na yanzu duk wannan waƙar duka wadda karera duka za a iya samun su. Insha Allah za a iya samun su. Ina za a iya samun su? Za a iya samun su a cikin social media kamar irin su YouTube channel nawu, za kuma a iya samun su a Audio Mac nawu, za a iya samun su a cikin TikTok nawu shi ma. Me TikTok ɗin kawa ne? YouTube channel nawu da kuma Audio Mac nawu da TikTok nawu in ka rubuta Mai Sinadari TV insha Allah za ku same su. Da za a same su. So daga fara waƙarka zuwa yanzu ka kwashi kaman shekara nawa kana wannan harka? Gaskiya ban wasu kwashi shekaru ba wanda zan ce dai gashi dai wanda sannan da ina yi gaskiya. Da fara waka na zan iya cewa na kai irin shekara 1 da rabi haka gaskiya. To alhamdulillah, to daga lokacin da ka fara ita wannan waƙai zuwa yanzu ka samu wani ci gaba wata musamman ɓangaren kyauta ko kuma award ko kuma wani ƙalubale da ka samu kanka a ciki? Alhamdulillah, daga dai fara waka na zuwa kawo yanzu gaskiya akwai ƙalubale da na samu
kala-kala iri-iri daban-daban, kuma akwai kyaututtuka wanda dai za a iya cewa wani a gurin shi ba wani abu ne ba, amma ni a gurina wani abu ne, tunda zai iya kasancewa na yi alfahari da shi kuma ya zama kamar tarihi ni a gurina, ko ba gaskiya ba, wanda kuma gaskiya na ji daɗin shi. Akwai kuma wanda ban ji daɗin sa ba. To muna ba mu ƙalubale guda ɗaya da kuma abin da aka yi maka wanda ka fi jin daɗin shi a harkar waƙoƙin nan. Na farko dai a harkar waƙa na akwai abin da aka yi min wanda na ji daɗin su sosai, wanda har gobe ba zan manta da shi ba. Akwai wata rana na biyo hanya haka, kamar ina ga zani kasuwa ne, sai wani yaro ƙarami, ina ga wanda bai wuce shekara 12 ma haka, sai ya gani, da ya gani wanda ni ban san sa ba, ban san daga ina yake ba, to amma dasaliyar waka ya san ni, sai ina cikin tafiya ya zai rugo da gudu, sai ya rike mu hannu. Da ya rike mu hannu sai ya ce mai sinadari go, sai na ce eh, sai ya rungume ni. Da ya rungume ni sai ya kama kuka. A'a, sai na ce ya aka yi? Sai ya ce wallahi neman ka nake ruwa a jallu. Sai na ce ban gane ruwa a jallu ba. Sai ya ce ina neman ka safe da rana da yamma. Na ce a'a, ka ce baka bacci. Ya ce ai na ce ma ina bacci ma na abu ne. Na ce to lafiya ba dai laifi ne ba. Ya ce wallahi akwai wata waka wadda na yi jikayi ta burge ni sosai, kuma duk da ake waƙoƙi akwai mawaƙa da dama wanda gaskiya ni ban taɓa jin waƙa wadda ta burge ni ba irin waƙar nan da kai. Sai na ce wata waƙa ce cikin waƙoƙi na ta burge ka wadda har kake neman na haka? Sai ya ce waƙar da na yi ita ce annabi ni masoyinka ne. Wannan waƙar ina waƙar soyayya ne, amma ita wannan waƙar kasida ne. Waƙar kasida bege ne. Bege ne. Sai yake cewa wallahi ban taɓa jin waƙa wadda ni dai taimun ba irin waƙan da kai annabi ni masoyinka ne. Da haka kawai ni dai dama ina ta neman ka ne in ga ina kake, duk da an ce a garin mu kake, amma ni ban taɓa ganin ka ba, sai gashi hanya na biyo ka. Sai na ce to wani ya baka location din da wai inda nake, koko wani cewa kana? Ya ce wallahi a hanya maka na hange ka kamar kai, sai na rugo da gudu dan in zo in tabbatar. To sai na ji daɗin wannan abun, kuma haka bugu da ƙari gashi dai ƙaramin yaro ne, bai bari na tafi mun rabu, sai da ya kira ni muka samu guri muka zauna, ya je siyo mun bottle water, karamin ruwa ne fa haka, irin bottle water wanda bai wuce 150 ba ko 200, ya bani haka ma, sai da ya duka haka sai ya bani, ya ce mai gida da Allah ga wannan, duk da dai ban da karfin da zan baka wani abu, amma dai da Allah ka sha kaɗan ji sanyi. To wannan abun ya burge ni sosai, duk da dai ba wani abu ne sosai ba wanda wani ba zai ɗauke shi da muhimmanci ba, amma ni gaskiya na ji daɗi sosai, saboda gashi a sirar wani bege da na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin waka na, cikin baiwa na, wani har karamin yaro wanda bai wuce yan shekaru 12 ba, har ya ji daɗin wakar, yana neman na ruwa ijil, har ma ya kai ga na ci darajar shan ruwa bottle water. To alhamdulillah kuwa. Daga nan kuma akwai wani abu shi ma wanda aka yi mun, wanda kwanan nan na ga bai wuce kwana 9 ba kenan da yi min shi, wanda na yi birthday, wanda na tara jama'a a garin Abuja, wanda 3G Entertainment ta zo ta karama ni, ta bani award na wata waka da na yi zafin su, wanda suna ganin ita ce best na wanya wannan shekarar wadda na yi performing a kanta, kuma ta yi suna. To shine sai suka bani award a kanta. Na ji daɗi sosai wallahi. Sun ce a cikin waƙoƙi na ita ce wadda ta fi waƙoƙi daɗi ga baki ɗaya, kuma na yi murna sosai. Ko za ka ɗan rera mana ita wadda ka samu? Ita waƙar da na samu dan a wannan, ita zan iya rera ta ɗin. Yadda dai waƙar take shine: Umma Salma juyo duba ni, Umma Salma so ya kama ni, Umma Salma har ya daure ni, Umma Salma zafin so. Murmushin ki ne a danki, zan tuka kala mai gare ki, ne gudu bisa doki, na yabo a gare ki, na yabo girma ne gare ki,
ga ado sarki ga doki. Sai kuma a ciki dai duk da haka dai baiti din farko inda yake cewa za a yi rabo da juna zafin so zo ni ke bani kauna zafin so Allah ya san nufi na zafin so kullum kena a raina zafin so kowa yana da kauna zafin so ni ta kice a raina zafin so. Wannan za a baka a kanta. Wallahi. To mu dawo bangaren shi kalubale da ka taba samu a hidimar yadda kake ta waƙoƙi. Kalubalen da yadda na fi samu na samu kalubale da dama to amma ina da kalubale biyu ne wanda daya dai in na tuna shi na kan ji haushi kuma na kan ji daɗi kuma yakan ƙara bani mamaki ɗaya kuma wanda zan iya cewa a kullum ina fuskantar sa to amma kuma ni bai dame ni ba. Yawa kalubale na farko shine akwai wani lokaci wanda na je irin kamar gurin fati haka na je irin performing na waka sai na yi waka da na yi waka bayan na gama performing a cikin fili mutane sun gama sporting na sai na fito irin na sha iska na gama gajiya haka sai wani ya zo da ya zo irin dai irin yan iskan garin nan ne ya kwaso tawagarsa da ya kwaso daga ya zo ko riga babu a jikinsa ya tafi da zabgege irin bula da saka yana zuwa ba sallama ba kuma ya dinga zabga mai ita a jiki wallahi ya dinga zabga mai ita a'a sai na tashi na ce malam me haka kawai ka zo ka same ni ba gaira ba dalili sai ce kai don ubanka ka rasa inda zaka zo kai wakan nan sai anan sai na ce to me aibinta kar ka sake yin waka a nan gwara ka ji na gaya ma idan ko ka sake yi wallahi sai ka ga yadda zamu yi da kai sai na ce to shikenan ba dama to amma a lokacin ni gaskiya a duk da yamma wannan ba ta shi nake ba a lokacin gaskiya ina jin hungry ne to kuma ya kamata in dan ci abinci sai na tashi kawai na tafiya na ina tafiya ma bai kyale ni ba sai da bi ni kuma yana ta zabga mun guna ina rirrikewa kila dai wani ka taɓa mai wani laifi. Wallahi ba ganin ni ban san sa ban taɓa ganin sa ba zan iya cewa a ranar ne na fara haɗuwa da shi na je na samu shago irin mai shayi da haka ya yi min indomi na ga na ci na ma fara cin indomi duka bai fi na yi cokali 5 ba ne ba dai haka ban gama ci ba dan ko rabi ban yi ba sai na tashi a lokacin na dan fara ƙoshi kenan to sai zuciya ta fara taso min ya la'ai ka maka ka bari wani ya zo ya taɓa ka a'a sai kawai na ba abincin na tashi mai indomi ya layi kai ina za ka na ce ai ban ci ba ina zuwa na tafi kuma hiyoto da tala ka kyale shi Allah da ya hana na je na rigima da shi sai na dawo da na dawo na gama ci abincin na tafi amma duk da haka zuciya na tasowa akan irin fushi akan irin ya za'i kamar ni wani ya zo ya taka ni wanda bai fi karfi na ba daidai sa'ana ne na abin nan ba gaida ba dalili kuma na abin nan to sai ashe wannan hakurin da na dai Allah yana so ya nuna mai ishara washe gari ranar da aka abin da dare ne washe gari na taho zan je kasuwa sai na haɗu da gayan irin na taho na iske ala hayaniya sai kamar an ce je ka gurin sai na je gurin ina zuwa gurin sai na iske da gayan ake hayaniya gayan nan wannan da ya ma wani abu a'a sai an riƙe shi gadaman sai na ce ya aka yi ina tambaya wani ya ce dan shegiya sigara ne ya sha ya ƙi biya shi ne yau ma ya zo ya ƙara sha ya ƙi biya shi ne aka riƙe shi sai ya biya ce to sai na zo na ce wane ne ya sha masa sigara sai aka ce wannan ne sai na je na tambaye shi nawa ne kuɗin sigara ya ce 300 ne ake musu kuɗin sigara naira 100 ake sai da ta na ɗauki naira 500 na cire na ce ga yanan kuɗin sigarar na biya mai 200 kuma a ƙara mai wata a'a sai ya ga ɗauka an bashi aka ce Allah ya taimake ka wallahi wancan ya biya ma da kaga yadda za mu yi da kai sai ya juyo ya kalle ni ya gane fa wannan ne wanda ne mara mutunci jiya a'a sai ni kuma na tafi da yi wace gari da daddare kuma aka sa Allah ya ƙara haɗa mu da a gurin wani wasa da muka je kuma sai dama Allah ya taimake ni na dan taho da Allah ya taimake shi kai na taho da irin rufai da zan sha haka a hannuna sai na gashi da na gashi sai na je ina zuwa na sallama
sai na gaishe shi sai na ce ga wannan kai na siyo ma, sai ce menene ka kawo mun, sai na ce a ka duba mana kai ban fasan isganci dan uwa ka ban nan gurin, sai na ce dai gashi ka duba dai kuma menene dai za ka gani. Da ya tafi ina hange shi ta nesa ya buɗe leda hegar ko da gwada ya fara sha dan daɗi ban gurin ba, sai da ya zo ya ce mai gida dan Allah ya za a yi, jiya na yi mara cin mutunci kai haƙuri. Na ce ba damuwa ai ta wuce, wannan ya zama tarihi. Washe gari kuma Allah ya sake haɗa mu da shi, kuma duk haɗuwar da muke da shi wallahi ba riga a jikinsa ko singileti babu, sai dai ya riƙe riga a hannunsa. Allah ya hana ya sa rigai a jikinsa. To duba da lokaci kafin mu karkare na ce insha Allah za ka ɗan rera mana wannan waka ta yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waƙar dai ga yanayin yadda take shine: Annabi ni masoyinka ne, Annabi ni ina son ka ne, Annabi ni mai ƙaunar ka ne, na ba da rai na bansar ka ne, ga masoya duk naka ne, lahira taron naka ne, aljanu su ma naka ne, mala'iku su ma naka ne, barhama shi masoyinka ne, sisaka gama naka ne, mama fatiha ta so ka ne, umahami a kira mu ne, Annabi ni masoyinka ne. Wannan kaɗan daga cikin waƙar kenan. Alhamdulillah, waƙa ta yi daɗi. To kafin mu karkara wannan shiri insha Allah, kayan kuma wani lokaci mu sake haɗuwa, tambaya da na manta ban maka bashin, kana da iyali ne koko har yanzu Allah bai kawo iyali ba? Gaskiya ban da iyali, amma dai ina da iyaye, ina da yan uwa da ƙanne kuma, amma insha Allah nan ba da jimawa ba, in Allah ya yarda, in Allah ya yarda za iyalin su ma za su da a yi su. Kaɗan ƙara faɗi mana a inda za mu samu waƙoƙinka tun daga YouTube channel da kuma TikTok. A TikTok in kuka sa Mai Sinadari TV za ku same ni, a Audiomack ma in kuka sa Mai Sinadari TV za ku same ni, a YouTube ma in kuka sa Mai Sinadari TV za ku same ni insha Allah. Kaɗan daga cikin inda nake dora. A Facebook ma ina dora amma ba sosai ba insha Allah, kuma zan jajirce in Allah ya dade inda na san mutane akwai social media zan yi kokari in ci gaba da dora irin su Instagram, Facebook. A Facebook kuma in kuka sa Mai Sinadari S Usman insha Allah za ku same ni a nan insha Allah. Shi ma kwanan nan na fara dorawa a ciki. So alhamdulillah, saboda lokaci sai a yi ma mutane sallama, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu. Da fara dai Annabi salati 10. Allahumma salli alaihi wasallam. Ulhuwallahu kafa uku. Allah jigan iyayenmu, ka jigan iyayenmu, ka jigan kakannin mu, Allah kuma ya saka ma iyayenmu da alkhairi. Amin ya Allah.